Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa Jumala. Barka dai. Ya su inna ya su baba suna lafiya? Lafiyan su kalau. Ina nan gida ina zanne ina ta nazarin ya za a in fito in same ki domin na ganki. Ni ma lamarin iyayen namun nan ya dame ni fa sosai. Allah abin nan yana damuna sosai ko abinci bana iya ci. Yanzu me ne mafita akan haka? Ni in zaka bi ta shawari na ni mu tattara kai mu bar cikin garin nan ba shikenan ba? Wai babbar magana. Ai yiwuwar hakan ko zai yi wahala. Saboda ire-iren hakan yana faruwa a wasu wurare a wannan duniya tamu. Sai wasu su dau abin da ya faru ko su tattara su tafi je su yi aure a zo kuma albarka ba za ta yi ba saboda babu sa albarkan iyaye. Saboda an riga an saba. Kina nufin kenan mu ma za mu irin haka ne mu rasa farin cikin da muke so mu gina a rayuwa? To ya kake so mu yi? Sun ki su fahimci yadda muke son junanmu, sun ki su fahimci lamarinmu, ya za mu yi to? Kana so kenan ka ce mini za mu rabu ne ko kuma yaya ne? Ban dai fara zaben wannan ba amma dai kam sai dai mu dauki kaddarar da Allah ya dora mana. Ban na so in ji kana yawan ambato min kaddara. In kana ce min kaddara gani nake kamar rabuwar mu ne ta zo ta. Ka san ni ba zan iya rayuwa da wani a cikin garin nan ba in ba kai ba. Gaskiya ne insha Allah zan yi nazari akai. Dan yi tunani insha Allah za mu samu mafita insha Allah. Shikenan to bari ni na koma cikin gida. Kaga fa ko fita ba a bari na an yi dake babu kowa a cikin gida gwara in koma kar a zo same mu. Ba matsala. Ki maza ki koma. To shikenan sai na ji ka. Madalla.